Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai gamammen jinkai mai keɓaɓɓen jinkai. Wal mursalati urfa. Allah ya ce ina rantsuwa da iskoki da nake aikowa suna bin juna jere sannu sannu. Fal asifati asfa. Wal asifati asfa da guguwa masu bugawa da ƙarfi. Wan nashirati nashra. Da iskoki masu baza jigajigan ruwa yadda ya dace. Fal fariqati farqa. Da ayoyi masu bambanta tsakanin gaskiya da ƙarya filla filla. Fal mulqiyati dhikra. Da mala'iku masu kai sako na tunasarwa. Udhran aw nudhra. Domin yanke hanzari ko domin yin gargadi. Innama tu'aduna lawaqi'. Tabbas abinda aka yi muku alkawari da shi wato tashin kiyama lalle mai aukuwa ne. Fa idhan nujumu tumisat. Idan taurari aka shafe askinsu. Wa idha as-samaa'u furijat. Kuma idan sama aka bude ta domin saukowar mala'iku. Wa idha al-jibalu nusifat. Idan duwatsu aka zare su aka nike. Wa idha ar-rusulu uqitat. Idan manzanni aka tara su a lokaci ɗaya. Li ayyi yawmin ujjilat. Ga yini mai girma da aka ajiye wato lokacin da wuri zai yi wuri. Li yawmil fasl. Saboda ranar rarrabewa wato rarrabewa tsakanin 'yan aljanna da 'yan wuta ko ranar raba gaskiya da ƙarya. Wa ma adraka ma yawmul fasl. Me ya sanar da kai abinda ake cewa ranar rarrabewa? Wailun yawma idhin lil mukaththibin. Masifa ta tabbata ranan nan ga masu ƙaryatawa. Alam nuhlikil awwalin. Ashe ba mu halakar da masu ƙaryatawa na farko ba? Thumma nutbi'uhumul akhirin. Sa'annan za mu bi su ‘yan karshen nan masu karyatawa da azaba irin wanda kafiran farko suka sha. Kadhalika naf'alu bil mujrimin. Kamar haka za mu aikata wa miyagu masu aikata laifi. Wailun yawma idhin lil mukaththibin. Masifa ta tabbata ranan nan ga masu karyatawa. Alam nakhluqkum min ma'in mahin. Ashe ba mu halitta ku daga ruwa mai rauni abin kyama ba? Faja'alnahu fi qararin makin. Muka sanya shi wato ruwan a cikin matabbaci amintacce wato mahaifa. Ila qadarin ma'lum. Zuwa gurgudun wani lokaci sananne wato wata 6 ko 9. Faqadarna fa ni'mal qadirun. Sai muka nuna iyawarmu saboda haka a gaida mu masu nuna iyawa. Wailun yawma idhin lil mukaththibin. Masifa ta tabbata ranan nan ga masu ƙaryatawa. Alam naj'alil arda kifata. Ashe ba mu sanya kasa mai tarbanku ta tattara ku ba? Ahya'an wa amwata. Halin kasancewanku rayayyu ko matattu. وجعلنا فيها رواسي شامخات وأسقيناكم ماء فراتا. Muka sanya a cikinta duwatsu masu tabbatar da ita, dogaye masu alfarma, kuma muka shayar da ku ruwa mai daɗi. Wailun yawma idhin lil mukaththibin. Ta tabbata ranan nan ga masu karyatawa. Intaliqu ila ma kuntum bihi tukaththibun. Ku tafi zuwa ga abin da kuka kasance kuna karyatawan nan wato azaba.
انطلقوا إلى ظل ذي 3 شعب ku tafi zuwa ga inuwa mai reshe uku, ku tafi zuwa ga inuwa ta hayakin wuta mai reshe uku, لا ظليل ولا يغني من اللهب hayakin baya yin inuwa mai sanyi kuma baya kiyayewa daga zafin harshen wuta. إنها ترمي بشرر كالقصر lalle ita wutar tana jefar da ƙato-ƙaton tartsasi kamar garwashi masu tsananin girma. Idan ka ji wuta ta yi tis, to tartsasi ya tashi kenan. A wata fassara, lalle ita wutar tana jefar da ƙato-ƙaton tartsasi, girman kowane tartsasi kamar gidan wani babban sarki, misalin gidan sarkin Kano ko sarkin Asanti. كأنه جمالة صفر kamar su tartsatsin taron raƙumma ne bakake. ويل يومئذ للمكذبين masifa ta tabbata ranar nan ga masu karyatawa. هذا يوم لا ينطقون wannan rana ba za su yi magana ba, ولا يؤذن لهم فيعتذرون kuma dai ba za a ba su izini ba balle su kawo hanzari. ويل يومئذ للمكذبين masifa ta tabbata ranar nan ga masu karyatawa. هذا يوم الفصل wannan ranar alkiyama ce, جمعناكم والأولين mun tara ku tare da mutanen farko. فإن كان لكم كيد فكيدون To idan kuna da wata dabara sai ku gama baki ku yi mini, ji Allah. ويل يومئذ للمكذبين masifa ta tabbata ranar nan ga masu karyatawa. إن المتقين في ظلال وعيون Tabbas masu takawa suna a cikin wuri mai inuwowi da idanun ruwa, وفواكه مما يشتهون da ɗiyan itatuwan marmari irin wanda duk suke sha'awa, kamar ayaba, kamar lemu da mangu da mangwaro da inabi da sauransu. كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون Za a ce musu, kulu washrabu, ku ci ku sha hani'an, cikin jin daɗi kawai, ba don yunwa ba, bima kuntum ta'malun, saboda abinda kuka kasance kuna aikatawa na bautawa Allah. إنا كذلك نجزي المحسنين Lallai ne mu kamar haka muke sakawa masu kyautatawan aiki. ويل يومئذ للمكذبين masifa ta tabbata ranar nan ga masu karyatawa. An ce wa kafirai, كلوا وتمتعوا قليلا إنكم مجرمون ku ci ku ji ɗan daɗi kaɗan a duniya, innakum mujrimun, lalle ne ku dai masu aikata laifi ne. ويل يومئذ للمكذبين masifa ta tabbata ranar nan ga masu karyatawa. وإذا قيل لهم اركعوا لا يركعون Idan aka ce musu ku yi ruku'i, wato sallah, ba su yin ruku'i. ويل يومئذ للمكذبين masifa ta tabbata ranar nan ga masu karyatawa. فبأي حديث بعده يؤمنون Idan ba su yi imani da alkurani ba, fa bi ayi hadithin ba'dahu yu'minun, to da wani zance za su yi imani baya ga shi.